Salamu alaikum. Salamu alaikum. Haba. Na ce to abokina ya ga budurar. Kai zallaziya. Ai ni na ga guri a nan faratu farin mace alkebab ina so na ga guri. Ran miki kare ba takalmin dankon kaza ina son ta ki so ni dan Allah. Alquran na gani na kyasa. Barkanki da zuwa. Na rako ka amma ni na ga ta yi min wallahi. Kai kana so? Kwarai kuwa. So abu ka so abu. Da ka nuna maka ce mun kana so? Zallaziya. Kwarai kuwa. Da kai kamar kan kaza ka ce mun kana so so abu ka so? Sa idan ka nan gurin. Faratu. Sa idan ka nan gurin. Farin mace ina fata dai kin tashi lafiya kuma kin kwanta lafiya kin miƙe lafiya ko? Na tawo ne kuma ni ma na miƙo na tawo da abokin ya ce bari in zo in nuna masa sabuwar budurar da nayi. Ki rabu da wannan duna wallahi ki so ni wallahi. Da Allah kuma mutane Kai. shiru. Shashashu da kuwa kawa zai tsaya ya saurari ku. Ni kalar kuci na yi kalar wawaye. Gaban ku haka. Gurbe mutane baki duka ku san kar kar da ku. Wurin wa kuka zo wani? Wani ki mana akwai gurin wata nan zo kwankwasa kofa har in ke zan ka saka Allah kyale ba ka. gurin ki ba Wa. gurin ki Ke kina kodaddiya dan an ce ana son ki ma ki ce ba kya san mutane. To wallahi muna nan da ke kin kawo kanki da kanki. Ina yi kalar ku ne. Kada Allah zo mu tafi mu rabu da ki zo mu da Allah kyale ka. Na yi kuma. Da kanki kin dawo. billahi la ilaha illa huwa ko ba ma ku sai kin da min billahi la ko da malamai Allah ka huta nan Allah ka huta ɗarare na hankali kawai ku da ya ci kowa yana hankali ana fama da garin kwakwaro kun da wasu yau mutane wayar kuɗi ban dare nan hankali Ka banni. yar uwa ce Ka banni. ke za ki rike wannan wayar kawai sai muka jawwala a hannu ku ji turo wanda zai karba Ware mu zuba ta ba ki ware ba. mu zuba ta ayyana kana ta wani cin magani ne kadalla malan saurara yaya kananan kaji na unguwa za ku zauna ku zo ku dinga yi mutane kwace wannan ai gidawumanci ne ai Bari dai saurara ka san don da ka ringa magana. Gane sun ba shi ansa a sai ka fara tamsiri to da Allah ka tura mun da laktocin ka zan tsaya in saurara to bari in fitar da kai ko alashira ba sai dai ayi kakara tsakanina da timi me duka ne ya bani na kwata bai fitar da haƙin Allah ba in ya fitar da haƙin Allah bai duka ma ba zai ban dama a kansa ba mu zuba ta sai kai ta zama a haka shi yasa ka zauna a haka amma ne ko kai wai yaron nan hanni yake watsawa kai ba da ban dan Musa baya nan ba sai na sa an sassama mun kai ba kuma Allah ne so ya ganna Mahaukaci ne kai. A sama nake yago. Wannan yan kada kafara ta. In banda ba kai ba ka taba wayewa ba. A kwace waya a gaban ko wayannan kattin ya zami da su tunda na san gidan ubansa mu je gidan ubansa kawai. Kanwata ce fa. Ko kanwai barikin nan ina ne ba mu je mun yi ta ba. Ka gani ne tafa. Ni ne shagogo. Ka gani ne gujungu. Kai har dan bata sayar ne Kai mahaukaci ne. Ita mutuwan nan ɗaya ce. Alkur'anin Allah ko ayu ne kai karewar bariki. In ka tinkari wa'annan idan ba bige ka za su yi ba shege da ke ka bari mu je mu samu tsohonsa shege mai shan sigarin nan a kofar gida dan baki yanda ka san kwalta ni duk bakin ka fa gwara kai akan mutumin nan ka ce gado yi. mu je Ta ina gidan tsohon nasa yake. ta can da Allah da annabi mutum ya gama yawon shi ya dawo yanzu ka duba wai mu ya gwamnati take so ta yi da mu a kasar nan ne saboda Allah da annabi yanzu in gama yawon bariki na dawo ya kamata zo in samu an yi min hanyar ruwan nan amma ka duba ka gani yanzu ya zan yi da gidan nan saboda Allah da annabi kai Assalamu alaikum. wa alaikum assalam gobe da kai ma mu ba yi zami lafiya lafiya ce ka ga haka Dakata. Ka jawo ɗanka kunni. Ni zai wa kanwata da kwace. Ni kamar ni ka san ni na san ka iro. Ni kamar ni. A'a. yaro saurara wa yaran saurara duk abin da za ka yi kai yana kar ka sake
hannunka ya sake zuwa jikina duk barikin ka na fi ka wallahi ne kake ga kar ka sake hannunka ya sake zuwa rabu da jikina ina zuwa kai za ka ja mana aiki fa saurara fa za ka ja mana aiki ka san Allah kalli idona da kyau kai bensin kake sha ni da nake son marujuwa na zan sha giya kwalba 6 sanda ina Lagos to karamin dan bariki ka je ka tambaya duk garin nan ba wanda bai san ni ba ta ku nake ba ku je ku sami yaron mu nan kun isa a'a batun isan nan fa ba mu isa ba to ku je ku sami yaron mu kan nan muke tsoro kai ne Allah an wanda yana zara wuka idan ba sai na tinkare shi ba to Allah ku tsaya yanzu yaron zai dawo yana zuwa ku tsaya yanzu shi yana banja shi din wafi ya zo din yana zuwa ya zo din ku tsaya yanzu yaron yana Allah ya zuwa kawo shi ka san Allah ka san Allah ka bari ku tsaya ba na so ku tafi ku tsaya yaron yana zuwa ƙarya banza ƙarya wofi ku tsaya in dai ku yan iska ne ku tsaya Ba me ya faru ne? Wannan masu kiran sallah ku ne. tsaya kai ka tsaya mana yan iskan ƙarya yan iskan wani ƙarar ka suka kawo min wai ka karɓi waya ka ji yan iskan banza yan iskan wani Wanzu a dokar daji akwai wanda zai hana da je ka dan albarka duk abin da ka ga dama kai Baba ya sa albarka zo. Allah ya muku albarka yara ku je Allah ya kiyaye ku je Allah ya kiyaye hanya